أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau 11 ga watan goma shekara ta 2002 gani tare da Malam Adamu wanda aka fi sani da Malam Danjuma Olo a unguwar Mai Gwado sabon garin Zaria, inda zai yi mana takaitaccen bayani game da waƙar gangar wa'azu. Amma malam, kafin ka ce komai za mu so mu san takaitaccen wato tarihinka. Bismillah malam. To ni kam alhamdulillah, ni tarihi na taso a ƙasar Kano aka haife ni. Yawa, a haife ni a ƙasar Kano. Wanne gari kenan? A cikin ƙaramar hukumar mulki ta Dawakin Tofa. To. Amma yanzu mun koma tana ƙarƙashin Bagwai lokal gamma. Bagwai. An raba Wane gari kenan? Yawa to. Mutum Roma ne. Yawa. A Roma nake. Kamar to shekarun ka na haihuwa yanzu za su kai nawa? To gaskiya ba zan iya, da ka san lokacin ka san akwai lokacin an taso irin kamar jahiliya ɗin ba a irin takardun haihuwa ɗin da mutum ga da aka haife shi, shekarun da aka haife shi. Na'am. Sai dai kawai mu ji iya masa cewa an haife ka lokaci kaza lokaci kaza lokaci kaza. Kuma lokacin da haka dubu ba rikiya muke ba za mu iya ne ba. Yawwa. Amma a ƙiyasce fa? To ni dai gaskiya a lokacin da aka haife ni, an haife ni a Roma, kuma an ɗauke ni an kai ni a Huntuwa lokacin da aka yi a ware ɗin nan. Na'am. Ana a ware to lokacin nan aka kai ni Huntuwa, lokacin da aka yi yakin yamurai kenan ko. To aka kai ni Huntuwa na zuwa gurin ƙarar mahaifina. Nan na shekara ɗaya da zai tafi noma wani gari, ke ɗauke ni kuma ya kai ni wurin wani malami. To kuma malamin shi ne na fara karatu gurin, sai kai ni gurin malam Iroji, shi ma mutum Roma ne, malam Iroji. To nan da aka fara rubuta min ɗan ba. A gane ko aka rubuta min ɗan ba sun yi a nan na fara yi a Huntuwa. Ina wajen tsohuwar kasuwa ne a unguwar da muka zauna. To lokacin ba a yi min kaciya ba. Tun lokacin ba a yi min kaciya ba. To shi ke ne ce zai je noma ya dawo, ina riƙe da shi, yana riƙe da shi, mutumin garin mu ne dama na zuwa Huntuwa rani. Sai aka kawo shi gurina, sai aka ce ga wannan yaro da ke dama ɗan gida ne, gashi akwai dai yaran garin mu aka kawo su da suke sauran su ruwa haka. Ya riƙe mu gaba ɗaya lokacin ma ko noma ban iya ba. Wato yanzu kila shekarunka za su kai 60. Gaskiya ina ganin za su kai. Sai kuwa. Wato bayan nan kuma kun taɓa zuwa almajiranci can birnin Kudu. To muna sanar da ya shi babu yasa shi kenan ɗaukan mu zai yi yanzu. Za mu iya akwai wanshi a birnin Kudu a tsangaya. Zai kai mu can karatu, ba za mu zauna a gida ba. Shi kenan ana shirya haka ɗauke mu, sai aka kai mu. Kuɗin wata ma bisa biyu da sisi ba. Aka ɗauke mu tun lokacin wata ake mata shore mai gudana. Wata ta mai ake mata azare. Tun lokacin nan aka ɗauke mu aka kai mu birnin Kudu. To lokacin nan ma akwai kuraye ma lokacin nan. Ana samun kuraye a daji, har za ku je ɗauko itacen makaranta daji. Za ku ta ganin sawun kuraye da sawun nugun dawa haka, da za ka gan su, za ka ganin ɗauki ma duka dama ga za ka ganin ta haka. Za ka kura ka sawo kita da sai da asuba suka ta birni, suka ta abin da kashi ga komai da komai dogon daji. Da aka yi mana gurin muna tsangayar da muka ɗaki da aka yi mu irin a yi ɗaki ne irin na kara haka. Sai a zo a yi jinka haka. To lokacin nan sai mu je daji mu samu wani tacen barke, sai mu kafa gafa, sai mai karan gado dora a sama hau sama. Haka suke, saboda ƙasan akwai tsando da sauran su za ka samu sauki. To amma kuma da su ce su malaman da suna yin shi saboda kura ne san sama. Yawwa. To kuma a lokacin da shi kada aka yi mu hiyar kura so ta ci rago a kusa da mu. Sai muka dinga tsoron shi, kai mu tafiya zai zami mana tsoro. Ai yanzu ba kula da abin ba kula ba. To lokacin su malaman suka zauna, in ta shigo gari haka ta biyo Fulani masu biyo dagon daji daga dajin Ningi can za su biyo su, in suka biyo ta. To in ta zo suka ji motsin gari sai su yi wanda awaki su zo gurin su zo su tafi kanna su yi washin gari. To sai a hau sama ta kada gare waje gaga sai su bar garin sai gaba. To ba su zo ta ji a cikin masu sai haka Allah ya maka saba. Sai muka shiga daga mana ta karatu a nan garin har mun kai shekara 7 kenan ko 8. Yawwa muna san ina ganin lokacin da kuka sami mu kamar ya kai shekara, kuma kai shekara kamar 7 ne ko 6.
Mhm. to muna nan har aka yi siyasa PRP lokacin nan ma lokacin muna Kano aka PRP Yawa to to amma lokacin aka yi zaben farko lokacin aka yi zaben Silimi duk muna Birnin Kudu su Shagari. to alhamdulillah yawa haka yayi. To yanzu ya aka yi kuma har ka fara yin karatun waƙar gangar wa'azu? A lokacin muna almajirai idan muka zo kan gargari dan da ba a karatu kamar ranar muke ake dan samun sararin karatu cewa yau ba a karatu yau da nake da ga inda muka aje dai aka je kai a tsangaya cewa kamar Asabar da Juma'a to ba a karatun allo a lokacin nan to sai dauko a zo a zauna maimakon mu zauna ita surutai ko kuma ita waƙoƙin shata da shauransu abubuwa ko kuma wani abubuwa ta sai a karanta Bakandamiya ita ma wannan ita ma tana zama kamar gargadi ne ga mutane to mun duk muna yara ne ba san ma amfani shi ba to da yake waka ce da ka sai muka dauka muka ta yi Bakandamiya haka akan gargadi sai mu zo mu ce wane shikenan sai wanda to Allah sa shi ma akwai wanda ya santa dama an kawo shi dama can inda ya zauna ya karanta littafin Bakandamiya din. Wane ke ha? Kadiri ake ce masa mutumin Kazaure ne. To Kazaure a Kazaure yake tsagai mu daya sai gida muke haka yanzu zo tun muna abokan wasan mu da haka zamu tana ita wasa kai tallan ga ita ko kawai tare shi haka sai in yi dinga yi sai ta yi mana sai ga lalle wannan lalle gai to muna yi so ko zuciya ta wala mutane tana da ya kasance ce mu ba mu zo mu karanta sai ai sai kun je kasuwa ku je ku so duk lokacin ga tana a kasuwa da kaje zaka fasa yi kan so ta muka zo muna biyawa yana yi muna yi da haka muna ka dinga bi amma kamar kwana bakwai kai haka kamar ran Alhamis da Juma'a shi ne za mu tsaya ne ta yin ta to ana nan kuma Allah ya sa muka zo muka karanta gurgurdan sanin gurgurdan galiban mu kaji lokacin da muka yi ciki nan duk muna tsangayar Birnin Kudu. To kuma ba ku san ainihin wanda ya wallafa littafin ba ko? A cikin littafin dama an ce wannan waka ce ta ƙarshen zamani Bakandamiya wanda malamai suka tara ta ba mutum ɗaya ne ya ta ba. Yawwa za ga an mahi ga ciki za ga akwai fasali kaza na karanta maka fasali kaza fasalin malam kaza na guri kaza malam kaza na guri kaza. Yawwa za ka ji su. Okay. Yawwa To malam ko za a ɗan karanto mana wasu daga cikin baitocin waƙar? To bari in fara maka daga farko kenan sai maka to kaga bismillah billahi min rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim bi ismil ilahi waqa ne nufi Allah ta'ala kaman budi nata bangarwa azu zana kidanata idan masu barci su farka sun jiya kusan mata ce ba zai farko ba ko da ana buga masa goron tambura dan she gare ne farka kunnuwa yana da amfani in kun jiya ba na ƙarya ba na tsaye gumi sai na ji ba zan gaji ba bazin da zani ba ƙarya bane malami na shi ya faɗa mani suna karatu a cikin hadisai da shi da malam bawa bazan fari yace da Ahmad zani gaya maka abin da naji wurin malam Hassan ya ji ga Adamu shehu Adamu ya ji ga Salihu ya ji ga Usman ya ji ga shehu Hashimu mamman tukur fasalin fi ruwaya mamman tukur ya ji ga dan hawa Usman Hodiyo shehu madaddaji abinda ya ji wurin dan Hodiyo ubar fa'i uban isan kwal a gane ko alheri shine ke cewa al'amura manya na zuwa zan ga mutum makwara ba kai na gane ka baka sarrafi dan ce gare ni karkada kunnuwa kai na gane ka baka sarrafi zan ma wasiya na baya su zanjiya yace da shi wata rana na zuwa duniya za ta burkita gabar da yamma gurbata take arewa har kudu za ta haɗuna gafata malam ne tambaya me za ya sa rikicewa duniya a gani ko ma da ɗana kai mini hankali zan gaya masa ruwa mai yawa zamanin rikicewa duniya in ya kusa to kowa sani kaga yara kaga manya sun sau gaskiya malama kuma sun take sani kaga ƙara sai mai dukiya an ba faɗi kake kuskure gun saraki amma ya ce kaɗan ka gani ko babu adana na ƙarshen duniya. Iya wato malam wata tambayar kamar a lokacin kuna ɗalibta to ita muna ƙolanni kuna ƙolanni a lokacin to me yasa kuka ɗauki idan ku rinka karanta ita waƙar gangar wa'azu ko kuma Bakandamiya? Ita wannan Bakandamiya muna karanta ta a gurin nan saboda a wannan lokacin saboda ainihin gaddawa manyan malaman mu haka za ka sun zo suna muna ƙanana muna tasowa cewa wannan din shine yafi da matsaya mai tukar waƙe-waƙe irin su Garba Sufa
su wane ne su masu goge da shauransu masu garaya lokacin da duka za a ta yi. To ka gani da wannan ya zauna a zuciyarka gara ita wannan gaggawa za ta daɗa maka, za ta ƙara ko da baka karatu ba, baka saba kai karatun addini ba, kakan ci hadisai da Qur'ani ba, to in a waƙance in kana yi za ka ji su abubuwa da yawa suke za su ƙara gyara maka ainihin hanyar neman ilimin ka na islamiyya. Mai neman ilimin islamiyya ba shi a cikin waƙoƙi irin na waƙoƙi na shagala na duniya. To sai a sa maka abin da zai daga karkabar da kai daga zuciyarka a kan ita duniya da abubuwan da ake ciki tafiya yanzu na riba ta shedan da sauransu. Zai rage maka wani abubuwa. To shi ne muke karanta ta. Har wani abubuwa ma za ka ga ko da za ku fita gurin bara ne, wani da inda ake goge ake